Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a cikin wannan sabuwar tasha ta mu mai suna kasuwar media. Wanda a wannan bidiyon mun zo muku da dan wani update ne akan wani sabon update da kamfanin YouTube suka fitar dangane da abin da ya shafi watch hours da kuma a tsarin demonetizing na YouTube channel. Abin da nake nufi kenan zamu yi bayani akan sa saboda yanzu za ku ga idan ka je ka gurin watch hours ɗinka da subscribers ɗinka na cikin YouTube studio za ka ga sun ƙara wani abu wanda kuma abin da suka ƙara ba komai bane face za ka ga wani short videos views na short videos shine abin da suka kara saboda haka mutane suna ta mana tambaya akan shi wannan short videos din me yake nufi ko kuma wannan views din na short videos din me yake nufi mai amfanin sa a da kwanakin baya mun yi video akai amma kuma ba mu yi cikakken bayani ba saboda haka wasu ba su ga bidiyon ba wasu kuma sun gani amma ba su fahimta ba saboda haka yanzu za mu yi cikakken bayani dangane da wannan views din na short videos da kamfanin YouTube suka kawo saboda haka ba tare da bata lokaci ba mu je mu fara bidiyon. Idan kana da buƙatar sayan data mai arha, sauki, rahusa da kuma farashi mai saukin sauƙaƙawa a kowane irin layi kama daga MTN, Airtel, Etisalat, Glo da dai sauran layuka da muke amfani da su a ƙasar mu Najeriya, to ga babbar dama ta samu wadda zaka iya amfani da ita ta fannin sayan sinkin data mai arha, mai sauki, rahusa a bisa farashi mai saukin ban mamaki. Da wannan dama kuwa ba komai bace face ta hanyar amfani da adireshin shafin kamar haka www.giwasoft.com.ng ko kuma ka yi amfani da link da ke a description na wannan video domin shiga shafin kai tsaye, inda da zarar ka ba adireshin zaka tsinci kanka a cikin shafin. Inda a fuska ta farko za a baka damammaki kamar haka login da kuma register, inda kai tsaye sai ka shiga inda aka rubuta register, wanda daga nan za a watso maka fuska ta gaba kamar haka, wanda a nan ne za a buƙaci ka saka cikakken suna, lambar waya, email address, sannan ka kirkiri lambar budewa wato password, wanda bayan ka kammala sai ka danna sign up. Daga nan za ta bude maka kamar haka, sai ka danna wannan gurin da aka rubuta login, da kai tsaye za a sake baka dama kamar haka, sai ka saka lambar wayar ka sannan ka maimaita lambar budewa wato password, inda kai tsaye zai bude shafin kamar haka, wanda da zarar ya bude za ga damammaki kamar haka. Data wanda zaka yi amfani da shi wajen sayan duka nau'in data da kake bukata a cikin farashi mai sauki, sai kuma airtime wanda zaka yi amfani da shi wajen sayan kati mai sauki, kuma electric bill wanda zaka yi amfani da shi wajen biyan bill na wutar lantarki da kake amfani da shi, kuma cable na TV cable da dai sauransu, wanda idan kana bukata zaka iya zama agent a wannan shafi, wanda zaka ke iya sayan data a farashi mai sauki kake sayarwa domin samun riba, wanda idan kana bukatar saye ko kuma saye da sayarwa na data a cikin wannan shafi, to ga jerin bankunan da zaka iya biyan kuɗi ta cikin su, wanda ga Wema Bank, Rolex Bank da kuma Sterling Bank, wanda a jikin kowanne kati ga lambar account nan da zaka yi amfani da ita wajen saka kuɗi a cikin website din naka, wanda kaɗan daga cikin farashin data da ake saya a wannan shafi ita ce kamar haka. MTN zaka iya sayan data 500 MB akan naira 112 da kuma 1 gig akan naira 218 na tsawon kwana 30, 2 gig akan naira 436 shi ma na tsawon kwana 30, da kuma 3 gig akan naira 650 shi ma na tsawon kwana 30, 5 gig akan naira 1000 da naira 90 shi ma na tsawon kwana 30. Sannan akwai fannin MTN corporate data wanda shi ma zaka iya sayan 250 MB akan naira 95 kacal na tsawon kwana 30, 500 megabyte akan naira 120 shi ma na tsawon kwana 30, da kuma 1 gig akan naira 235 na tsawon kwana 30, da kuma 2 gig akan naira 470 shi ma tsawon kwana 30, da kuma 3 gig akan naira 705 shi ma na tsawon kwana 30, 5 gig akan naira 1160 na tsawon kwana 30, 10 gig akan naira 2350 shi ma na tsawon kwana 30, da kuma 15 gigabyte akan naira 3520 shi ma na tsawon kwana 30. Sannan a bangaren Airtel zaka iya sayan 100 megabyte akan naira 46 kacal na tsawon kwana 7, da kuma 300 MB akan naira 80 kacal na tsawon kwana 30, da kuma 500 MB akan naira 105 na tsawon kwana 30, da kuma 1 gig akan naira 205 shi ma na tsawon kwana 30, 2 gigabyte akan naira 410 shi ma na tsawon kwana 30, 5 gigabyte akan naira 1050 shi ma na tsawon kwana 30, da kuma 10 gigabyte akan naira 1950 shi ma na tsawon kwana 30. Waɗannan da ma wasu singin datoci masu sauki na nan a sankama a cikin wannan website mai suna giwasoft.com.ng. Ga wanda ke garin Kaduna za su iya zuwa adireshin mu kamar haka: Al Sadiq General Merchant and Shehu Bakin Kasuwa Giwa Local Government Kaduna State, ko kuma kai tsaye ka tuntuɓi jami'in gudanarwa akan wannan lambar waya kamar haka: 09064560294. Kada dai kuma ta sunan website din www.giwasoft.com.ng. To ai kenan ko? To kamar yadda muka muku bayani cewar za mu yi bayani dangane da yadda mutum zai fahimci tsarin wannan short videos din shine idan ka duba zaka ga sun bada wani shati ne na adadin views da ake bukata, ko kuma in ce wani adadi na views da ake bukata YouTube su fara biyan ka. To amfanin shi wannan short videos views din, idan misali kana irin kirkirar short videos, saboda kun san cewa short videos ne waɗanda idan ka sa su ba wai sai an yi sacin ba, kawai mutum yana fara kallon bidiyo za a iya kai masa bidiyon ka, saboda haka short videos yana samun views sosai fiye da yadda kake tunani, fiye da yadda ake samun views a normal video. Saboda idan normal video ne sai
sai mutum ya yi sacin din channel ɗinka ko ya yi sacin wasu abubuwa da suke da alaka da channel ɗinka sannan zai ga bidiyon ka, ko kuma sai ya yi sacin din bidiyon ka ko title din bidiyon ka sannan zai ga bidiyon ka. Amma shi short videos in dai kana dorawa yau da gobe, misali a ce a kullun kana dora kamar guda 3 ko guda 5 ko guda 10 ma a kowace rana, to zaka ga yana shiga duniya, wanda a cikin wata ɗaya zaka iya samun views da yawa a shi wannan bidiyon. Saboda haka bambancin samun views din short videos da normal video daban ne. Saboda haka an fi samun views a short videos fiye da yadda ake samu a normal video. Saboda haka kamfanin YouTube suka kawo wannan bangaren short videos din. Idan kana ganin samun watch hours 4,000 zai maka wahala, ko kuma ayyukan ka baka yin ayyuka waɗanda ake kallon su sosai ta yadda zaka samu wannan watch hours 4,000 a cikin dan kankanin lokaci, to zaka iya amfani da wannan damar wajen ka kirkirar short videos a cikin bidiyoyin ka ma zaka iya kake tira short videos, tunda su video kamar yadda na gaya muku short videos ba wai video ne wanda dole sai an buƙace su sannan za a kalle su ba. Kawai mutum inda yana kallo a short videos zai iya ganin bidiyon ka. Saboda haka zaka iya kake creating short videos kana dora akalla guda 5 ko guda 10 a kowace rana, wanda a cikin wata uku nan in kai sa'a zaka iya samun adadin views din da suke bukata, wanda adadin views din da suke bukata gashi nan kamar yadda kake gani suna bukatar views miliyan 10. Amma kada ka tsorata ka ce ta yaya zaka samu views miliyan 10. Abu ne mai sauki in dai ka dage ka jajirce wajen dora short videos kullum, to insha Allah zaka samu wannan views miliyan 10 a cikin wata uku ko wata 2 ma da kake dora waɗannan bidiyoyin naka. Amma kawai dai abin da ake bukata shine jajircewa. Saboda haka abin da wannan short videos din ko kuma adin na wannan update din da kamfanin YouTube suka yi, kawai abin da yake nufi shine kamfanin YouTube suna nufin idan ba za ka iya jurar tara watch hours 4,000 ba, to kawai ka tara wannan views din, ma'ana ka tara wannan adadin views din na short videos, wanda short videos ana kallon sa sosai, wanda kana tara wannan adadin short videos din, to kawai kamfanin YouTube za su yi monetizing channel ɗinka, ko kuma in ce za su baka dama ka je ka tura apply na channel ɗinka, wanda shi kuma short videos ka sani dama in dai kawai bidiyoyin ka ne ka san kawai baka da matsala, kana yin apply within a time za su karba, ba kamar normal wancan video da zaka je ka tara watch hours kuma ka zo ka kai amfani da ayyukan da ba na wasu ba, a oke kai amfani da ayyukan wasu, finally kamfanin YouTube din suke zuwa su zo suke karbar ka. To kaga shi short videos dama naka ne kake kirkira, kuma in kana dora wannan views din kawai ake bukata, ko da mutum dan budewa yayi ko yana cikin kalla ne bidiyon ka ya zo, ko da bai kalla ba ya wuce, in dai bidiyon yayi play to kawai views ya shiga. Saboda haka shi ba a lissafin watch hours ɗinsa, kawai views ne. Idan kana so ka tabbatar da cewa ana samun views a short videos, ka je ka samu channel wanda koda na Hausawa ne wanda suke dora short videos, ka je ka duba short videos ɗinsu, sannan ka zo ka duba normal videos ɗinsu, ka ga wanne ne ya fi samun views. Za ka ga kusan views ɗin channel ɗin gaba ɗaya wannan short videos ɗin ne ya kawo musu. Saboda haka a short videos ana samun views sosai, shi yasa ma kamfanin YouTube suka yi adin na shi wannan sabon update ɗin, wanda zai taimaka maka sosai wajen ka cimma burinka ko kuma ka cimma matakin da kake so ka cimma a harkar YouTube ɗinka. Kamfanin YouTube su fara biyan ka cikin sauki. Saboda haka wannan shine bayani dangane da wannan sabon update da kamfanin YouTube suka yi. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan video to ka daure ka danna mana alamar like a wannan video. Haka zalika idan baka yi subscribe ba ko kuma kai sabon zuwa ne a wannan tasha ta mai suna Kasuwar Media, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki a wannan tasha ta mai suna Kasuwar Media. Mun gode sai mun sake kasancewa a video na gaba. Idan kana da buƙatar sayan data mai arha, sauki, rahusa da kuma farashi mai saukin sauƙaƙawa a kowane irin layi, kama daga MTN, Airtel, Etisalat, Glo da dai sauran layuka da muke amfani da su a ƙasar mu Najeriya, to ga babbar dama ta samu wadda zaka iya amfani da ita ta fannin sayan sinkin data mai arha, mai sauki, rahusa a bisa farashi mai saukin ban mamaki. Da wannan dama kuwa ba komai bace face ta hanyar amfani da adireshin shafin kamar haka: www.giwasop.com.ng, ko kuma ka yi amfani da link da ke a description na wannan video domin shiga shafin kai tsaye, inda da zarar ka ba adireshin zaka tsinci kanka a cikin shafin. Inda a fuska ta farko za a baka damammaki kamar haka: login da kuma register, inda kai tsaye sai ka shiga inda aka rubuta register, wanda daga nan za a watso maka fuska ta gaba kamar haka, wanda a nan ne za a buƙaci ka saka cikakken suna, lambar waya, email address, sannan ka kirkiri lambar budewa wato password, wanda bayan ka kammala sai ka danna sign up. Daga nan za ta bude maka kamar haka, sai ka danna wannan gurin da aka rubuta login, da kai tsaye za a sake baka dama kamar haka, sai ka saka lambar wayar ka, sannan ka maimaita lambar budewa wato password, inda kai tsaye zai bude shafin kamar haka, wanda da zarar ya bude za ga damammaki kamar haka: data, wanda zaka yi amfani da shi wajen sayan duka nau'in data da kake bukata a cikin farashi mai sauki, sai kuma airtime, wanda zaka yi amfani da shi wajen sayan kati mai sauki, da kuma electric bill, wanda zaka yi amfani da shi wajen biyan bill na wutar lantarki da kake amfani da shi, kuma cable na TV cable da dai sauransu, wanda idan kana bukata zaka iya zama agent a wannan shafi, wanda zaka ke iya sayan data a farashi mai sauki kake sayarwa domin samun riba, wanda idan kana bukatar saye ko kuma saye da sayarwa na data a cikin wannan shafi, to ga jerin bankunan da zaka iya biyan kuɗi ta cikin su, wanda ga Wema Bank, Rolex Bank da kuma Sterling Bank, wanda a jikin kowanne kati ga lambar account nan da zaka yi amfani da ita wajen saka kuɗi a cikin website din naka, wanda kaɗan daga cikin farashin data da ake saya a wannan shafi ita ce kamar haka: MTN zaka iya sayan data 500 MB akan naira 112, da kuma 1 gig akan naira 218.
na tsawon kwana 30, 2 gig akan naira 436 shi ma na tsawon kwana 30 da kuma 3 gig akan naira 650 shi ma na tsawon kwana 30, 5 gig akan naira 1090 shi ma na tsawon kwana 30. Sannan akwai fannin MTN Corporate Data wanda shi ma zaka iya sayan 250 MB akan naira 95 kacal na tsawon kwana 30, 500 megabyte akan naira 120 shi ma na tsawon kwana 30 da kuma 1 gig akan naira 235 na tsawon kwana 30 da kuma 2 gig akan naira 470 shi ma tsawon kwana 30 da kuma 3 gig akan naira 705 shi ma na tsawon kwana 30, 5 gig akan naira 1160 na tsawon kwana 30, 10 gig akan naira 2350 shi ma na tsawon kwana 30 da kuma 15 gigabyte akan naira 3520 shi ma na tsawon kwana 30. Sannan a bangaren Airtel zaka iya sayan 100 megabyte akan naira 46 kacal na tsawon kwana 7 da kuma 300 MB akan naira 80 kacal na tsawon kwana 30 da kuma 500 MB akan naira 105 na tsawon kwana 30 da kuma 1 gig akan naira 205 shi ma na tsawon kwana 30, 2 gigabyte akan naira 410 shi ma na tsawon kwana 30, 5 gigabyte akan naira 1050 shi ma na tsawon kwana 30 da kuma 10 gigabyte akan naira 1950 shi ma na tsawon kwana 30. Waɗannan da ma wasu singin datoci masu sauƙi na nan a sankama a cikin wannan website mai suna giwasoft.com.ng. Ga wanda ke garin Kaduna za su iya zuwa adireshin mu kamar haka: Al Sadiq General Merchant and Shehu Bakin Kasuwa Giwa Local Government Kaduna State, ko kuma kai tsaye ka tuntuɓi jami'in gudanarwa akan wannan lambar waya kamar haka: 09064560294. Kada dai ku manta sunan website din www.giwasoft.com.ng. To ai kenan ko?